كبر البركة فهبو مبرهما فهبو مبر درجة فهبو انترى أن محمد ما دومي تبام مصو منا نتتملن ما ساني دنين يسولا تنونتو سهرنا نتتملنا أن نبده البركة زمو كتيانيا أن نبمال البركة وكا البركة صحابان مزلا زوبن ميكا أن نب محمد مال البركة شري tiyan shira karnan ta gabna mani ka fu topic in yale it ya fu topic ma tin di kira kala san Allahu akbar na dahil barka tum na ko ta bi api ho wai abara bi ho kama os o ko kala shanga dan da bi wazo na ko yi duniya na ranya kishi yanka 19 no so motan kana ci sirr shali dan bi rufu ne ka da dam na to gobla sirr ma tin ya su zap kala fu kana yi duniya Allah shi amin 19 ya to ajiri ya to amin ne ko lam ka alaka akran ka abara bi ho din ya sham bala ti ya ti ya ti la ba se da pa ti ya pian ti ke tan zan so te mi tuma ma ga si ya te bulo ne ti zan shan to damu mama ya to share ya bala ya roko ka ti yan mama eh anya mama mun ci ri yitu tu makaba da kan da kan to ta fi mako karna Allahu akbar mi no kat ni yan san miya abara izan le ta fi she mi an ji azu ale se abara eh eh doctor ba male on medical knowledge mal fight wa to mun ya fita ka ko mi no patwa ti la so ainya lankusa fita kan masata a ra'ayi ma lankusa ma fitin ma ka yan san yana nan masala aba eh eh yi chance za volvo nan ya to ara ta san to lan ban male aba aba lawa so tan kana tan kana mun ci litin bin ta tauhidi funi fatuhul majid ko nan da gaga amma tan mar shalai ka bonal sunnamil usul lalal tafi ma shi mun ci so mun ban ya bi ko le mun ban shi har da mi ba ne wo shi da mun da jiro masargar na ko liya to ni kanira lawa so dan di bi yir na polo ni abara bi mun so mun ma tabla na ko kya ma still kati to ama bi rufu lawa ba ya ma le bora da mi ka wula ko to so ai abara bi ya ma ma labba na akuma ni nki yin so ko shi ya dan wo ma pompo pompo an jen de zo lawa eh eh abara je ni ta an jen de zo to alhamdulillah ita so na na tablan tifti shi wuna ma annab da albaraka na na tablan fahim bakarama ta halifa na mun ci da lafi to na mun ci da albaraka na mun ci da roka to wani an ga za ha ban tabson ka wato shi ma karcana ban sha adan ya o zaman na za ha gaba daya kuma na mun fahim ba daraja na mun fahim bakarama na mun ci da yarda to mi za ha gaba daya fasara na cin ba ne kura na bihi ji wada albarka annab da albarka kuma na wani o yo samti fakara fakare za biawo fakare za sun da za ta babuwar ne faradan na shin mai za sun fara dan balmu kam ne la za biawo akule fara dan kulkir ni shalma fakurun fa kuma ma da bakir qur'ani su ni shalai al fatiha nan nan shal dan wilbu na fatiha mu da aya bakir fawo fa fawo ton karani Allahu akbar garo bana yobi yan yoga she fa kuma ma nan la kantanga ni so ta babuwar ne patene ya na ta babuwar al qur'ani wo ta na ta babuwar ne Allahu akbar abara bi mo duarte dan kamyan lafsa ta nyanga nduma na tare gamti mana untun cibo tamban wa fukum sidin ya shale inda mana wani ozan nan tun ne fata suratin fati to alhamdulillah takola zahan la yato an kana halti ya annab muhammad hadaratu zahan nan nan da sham formula na zahan da za abi auna na za abi annab ne ban yara annab sham na musulmin nan ne yan ne ainiya annab shi wani laraba wato ka musulmin nan labnati ya na ai an yamma annaba tam an bi halshal funu o musulun sama fun da foto ka yan yau lawa ka ti yala ya ai bu fura ka san ji gone ayan yam ka bu fura abu sala ayan yam ka san ji gone ka nyama ka bu sala don so annab muhammad mun yala an nurani ko yala haske nyu in ya ti an bi wada dinin wani bi halshal dinin ka bu shaya so ayin ya annaba ayin yara amman wani ai bire ni jiji ka nyo kan muhammadu mazatan wa sifatan jasadan wa ruhan
kan yi wanda kullun ya shanka buno Muhammadu ma kan yi wala kar wa na kullu biya mu wanda bi shamma Allahu akbar hey ji ya kalla na amilan bi wala wa to mu da jilma funi bi hayyali bi shaldan man nan kamata ayan yolan yar shaldan yar amfiyenta man sham wada dini ma funi dan ka yan yobi ma'ana nyen man ka nyen munin ya addini ma an an bu aman sham da funi dan ka yan Allahu akbar da zo ban yar anna ban yar anna litafin wala njamno nan ma yato a wala o zan ma mukan halati yalma ni da adam annabi muhammad ne ji duniya adalfa abba ashehu nyinde yi ga han yur lam taba ka suhur na nya annabi da zo ya famka an je ba funa yino yi mun ka yanya Allahu akbar da zo an yi ma da wannan wurin ba domin anniya fa na na tamlan chaka an yi abba bi ashehu anniya nyala ce na na tamlan chaka nya annabi Allahu akbar ayi bara in je ne so nya annabi ka ba bon ayan je ne so nya annabi ka ba bon da dalla an ga ham yur lam ma din de yayyal mala annabi zo ka yu dalana kata nan da azkaran na anya anya annab la nirma ka anya Allah karuna jur nan mana annab shirin yalma Allah abara ai jamla ba in ji mu ko yadda tafi azu ko yi duniya da zo ya famka nan azkaran na anya annab ka san yala ba saboda na won gura ma no yadda bi azu na annab fufufyalan bi azu na nan ba ma hidima sharma Allah wa ci zaman wani so nya annab ka ba mu ji ya so da za buku ya to anyal katan min yalla da zo ka ti references ma won kan bora mamalo da fa o ce ko mu buku mana ka yi jira zaha ita dinta fakara ne ki fakati ya mazwari an yar shamla kala anyal kallam takka ban sha'ana ta suwara zo ka ti kullu zo sa ka vi page da ma vi ban sha'akam saboda nan tuma ma izin ta ta za Allahu akbar akbara annab nyabanyiro de bisham na anyo ko nya laba don dam laba ma diffuse la opinion don bisham na anyo ko nya nyen kurgo de dolan nyen wonyiro mo ndam a imani o dadi no fu enyi ayunnam na annab muhammadin ya munafiki tal yurlam de zo ya pamka na nya annab kaza nya kurcu don mun kurcu nya munafiki kurutu nya kure la nadi nya la biela wo dadi no puru kan yin tuma nya la kwarsi kurutu ka nya ai biela ra puru kan nya la atur la ni vom ma atur la wali ne ma bibi garga ba nya wahar ma ba ka nya dan mu wuru ma na nab nya la ba da wuru na bi hagu nya la ba wo dadi no wa Allahu akbar saboda annab muhammad wani nya addini wani nya sharia I think last week an da dadi da fina to so tiyan karan la amfana sheldan bi annab muhammad nya pure kakana som ite che som minta shemu katika atiki pira buku de bashemu mafu annab muhammad nya mafu ne banyiro fatul bare lana la di tasima ayaha takar ni tafi dan fara fiya nayi takar ban dan fara kom sunu la fihin hanayi volume 12 page number 542 da funi kan karan da ma watom satare dan ya bahu da karna yan naka dama hamallahu hamahan بذلك من الشيطان نانتي تامنانا اوغو انب محمد كچنچي ني شيطان اوغو محمد ان كانت زانو غدا الله اكبر ايمانا دكو تو نم لوزو دي تي نيلا ني نيلا انب محمد كو ني غبان سابل كان ني نيلا چكا ني انب محمد كان يولا غبان سابل زوري ني مير كا تبو شيطان يوي نمان ابو شيطان يوي نمان امينا و نان باتي الله اكبر الكون ما نيلا shitare kutoku annab muhammad sifa Allahu akbar amin nan laniya ka dol da shurutun ma ka shehu nan wa hanyar dol shurutun chamtinya annab ka dol shurutun ma ka ba bilga shurutu shari ka fi salati ma funa ka ba margar chan shari ka tiyan yo ka ban yo larabawa ka tiyan yo ban yo dol shalga so ban yarma kan yo la wa tom harshal daban mirka yan shitane eh ayan shitana mi hadisi wannan mafi dame shaitan ku tokko annab muhammad sifa this is the number 1 lesson we have to learn shaitan mina annabi baka alaka da taba shaitan ku tokko wannan hamba Allahu akbar dan Allah ka dama ayan da ka dama na tan kurshi yawo ma ka biyan ne yumma yan pretend me nan ko asba
biya hakuna nan ta zango ta kai nonya lasu ba dan to non da ku to non annab mahamman yala niyalin su shaitan yala zamsam annab ne biya shale zamsam kan zamsam mi ne biya shale niyalin sa kan shaitan annab mahamman kan to it is either one or two things ka to annab mahamman ka kar shaitan ba ka tana be ka fi shaitan ka annab mahamman nan ka tankacha to ayin annab mahamman kar fasifashal ban busu nura nyama nyin kar zirfira a halanin ya shan odaji ne lawa ba ka shaitanin ba katana yara oguwo gurin su saha nabiyan shaitana ko wannan hangban kana yar na wula wa ilkaihi wa kaidihi ni shaitane dabar biyare da fadin yayi annab mahamman zo wa yuham wa kazalika hamaru iyahum anfusahum nalalan yale kana na tatamlana ko tawalin ma ko tawalin ma wa to ban yamu na annab muhammadu ko kuma ka cancanar ya shaitani ya yi hamba Allahu akbar nyin wonyan ho shaitani ba ku toli abga ayyan ya so shaitani ba ku toli abgo Allahu akbar domin shaitani ban da salata tira annab this is the proof din ja kan yen yo wonya aminu malla ala kan salati inna allaha wa malaikatahu yusalluna ala an-nabi ya ayyuhallazina amanu sallu alayhi da na salatin wannan bushe ka hanyar annab ma shaitan mai bannan salati domin annab muhammad da mun yau wannan da salatin mun aljanna da nan talhawu na fiyar fune kai wannan salati ta annaba ba fiyar fune lawa akbar amma ne yana musulun salati ne don so sai bu ha na boso ka shaitan na tum na na tamlan tala da hanyin ko ko tum ka adam biyan tum da bi akam kasatiyan ki aljanna ka shaitan wannan dawama bu wannan ni ne shaitan ta almarin ci araba ti mu wannan salati ta annabi ko kunna istighfar kawai wannan salati Allahu akbar cha wazifan ya hanga istighfari kana shi salati dalle ni ru ne yelman mangla tuba ka ta nan ma without annabi ma munafin ci tuba ka nan ma Allahu akbar abara biyo to dan mu ma yin nan lala na na ta tamlana ogur wali ni ma ogur ban karanya wato nabi bin yelensi na annabi muhammadu oro ya gane da anbiya lin nabi na anya watan zahan lambo ban fa won fa annabi nonya annabi watan wa zahan na fune mine za fa annabi ka tiyan zahan na inya annabi kana ya nawula nare nya nawula ani tamsil bi zalika ajika ne ban sha'adin zancan dan yan mahama litasukuru yahu ni domin wula da fiyalgi wato ban yabo nin wani annabi muhammad sallallahu alaihi wasallam fil wajhai wato dalil da bai fune be wato yurgo da bai fune wa yakunu torikan yama wa yakunu torikan nin la annabi yabo zance ban fa annabi nin yana toriki bi ma'ana da yana sare in kun ya fulo ila ilmi sahihi wato mbobban sam dangam bi ma'ana nirbana bi zaman funen dir ban sam annab muhammad sallallahu alaihi wasallam Allahu akbar ka tori kali tafshin bo na halin so nirba biyar nan da askare in yar annab muhammad umbuharo da tun so ko jawahir ma ani wata jawahir funen shauti jana yana on yar annab muhammad naka bu wahab waya annab muhammad yana hadisi na mai kabiya na anyanga annab isa wai wankana wani yana layu ke na hai ka hadisi dan bala ma yar ne oyin nan layu ma point to annab muhammad kan yan buha da sai yanga kam yana sahihi ma ba ne di ta fan wa ma mun yana ne sahihi kan wani sahihi din ne sai yanga kam fa yar ma din da kuto nan kar za yanga kar za hayal la annab yar ma domin fi na hanar da ba point da fa yar ma Allahu akbar dey baba yinga ya no na 40 years ka yinga ya no na 7 years ka mi za ya na so he to ni man ka hadisi bang na sana o kurkurkurku no gargar ma za o ban sun targan ba wani ya shabiyar ya ka shabiya mu kuto ya dan sanin yan hadisi bang kuto ya o targan kulba za alayya ban san ba ka ban san ba mun wani yaldin ya ban san yi fiya da jin so mama ka shauti jari ba annab muhammad explainer la dum mbonin ya kaman
ibnu hajar da falawo zahla zahla ka sabma wo sabla bin sha musulunnam nan mi annab nyanga kadama nirba na jira bangsam direct from annab muhammad sallallahu alaihi wasallam to da jambo ka annab muhammad yelo ne riwayatu sabi riwayatu sama wo riwaya sheldin ya wato wo yin nan ma point la din ya so yi mana yelle Allahu Akbar Muhammadu sallallahu alaihi wasallam Odi bangsam dinya sohi takallam karan ma woni litas wa tum annab muhammad yabdan ne god dinya wa tum dambambo o yahu wa tum wanyabu fi wajhaini wa tum yidulu buyifuni wa yakulu tariqan wunyama kalin yabra nzanti wunyero torikan solan bala ila ilmi sahihi wa tam bang sam nyabo dinya danga Allahu akbar so annab nyabo tinamal musulun da baka nan ne ka nan dula ka banyar annab kadini dan nan dula dan gam don so ka bang sam sam bi bukuri masha Allah Allahu akbar samusta general so shehu tijani talik a turuma Romanya to walimani na masabani walam yamut mata kafiran ne kamza hangun tuman shehu tijani kaba non tuba mata kafiran o yanki me kanya chafra Allahu akbar bozo o yarama na bin sha'an kan ko yalbe bin sha'an kan ko nan karfa musulun su ko wora so ai ta tuwo musulun suka tuma nan arida apostasy ai musulun sai mister as simple as this mister Shehu Tijani yarama an yaban shakkam ni yalbi shakkam nan nan musulun suka man wura da zo ai ta tuma kaman ka tuma musulun suka tuma da fa nan an rida Allahu akbar simple so karan bani ne ku karan ka tuna ta mata destabilizer nan ni ne bana bar annab muhammad ta baro kwa sakatere bangsa Allahu akbar adal fai bidira ni fuma ndo after all kabla ampu ka bra pa da chi da so tuna magan cp yan kabla am ndc ka ba pa da chi da so you have to take your time So ti yan musulun siya to you must keep quiet. Allahu akbar. Don't have authority to even utter a word. Because after all duniya hadafi nan fune. Iniye ne duniya, iniye na jinya la yire, iniye na jinya nawo. Iniye ne na jinya annab Muhammad. So for you. Allahu akbar. Keep quiet. Allah. If servants of Allah are talking, keep quiet. Now the way it feel you for man. Allahu akbar. duniya borba gbiya ye duniya nima gbiya amma nawun da bai kiyar binawo ye to anyi fuma na Allahu akbar annabi hadim ne mi tiyar ye to anyi fuma na to nima ne ma kati an ba shehu tijani bare wato an kai yar dalil shedin cika hadisi ban da ma sa ayin ganya sahihi ka sa ayin galban ya sahihi Allahu akbar tabon lanwama makamu tashtiti wato am lukshal annab muhammad bangu itinyang dadama bamaloma mihraban yara so ya to ayi tatamsin yang ba biyan sanga mummi mi ya to shanga ka kwang bangu kun so ayi nyam ka biyan anwama dan nombo amma an je makan ngwama karfar no domi 47 da fayi to shi ti yana a ma da makar nyam wonin yallaki yana so yi nyari shi talla an da zaha 47 bala bewa Quran surah 47 yala surah al-muhammad kala na annabi shirya le masal ama bozo bozo kaza yinga ma yenye 40 simple yala 7 ma de yala on yen na wato shel kala le ka shel ba pande so azan la pa wanda non yu shel ka po otin ban yang so 33 years ko ra pa azan pa 7 so anya 40 no so ka yinga banya 40 Allah ka ba yin ta ko Allah dalilin qur'an ma so hadisi aka hakin karatu mister
yanzu tabiyan ni hayyan gama ta yan shuwa maka ban kamar yaman shin ya annabi baba fahimta hadafin waton 40 ba Allahu akbar dalibin qur'ani tubara mai turin yan ya fasa ruso mun fasa mama nan su hajjo to na won tumo da janda yidana eh na won song mo won duniya shi amin eh madama ko kuma fasa ban sha'adin yan sa amma jini na won tumo bu azu sa won min dan zaha na won aske nan ban masha Allah to ci chamka to karna yara na wula da lan jirbu mo bana mai sule na fara waton annab muhammad ta nan da wula ta jira waton karam ta jira hadisi kafin wa ne yara wa nahnu la nunkir wa ta fara waton banza asra anna allah yukarrimu ala abdi wa kadama na nata tamlana wato to tubu gare waton umfar waton owso bi ziyaratu nur minhu kalanya munna na tamlana yam fahla wa double ma haske na nata tamlana afonu banza asra kadama na nata tamlana to fa waton wa double haske agbara biyo mfun fa haske sha zo wan biya ma fone anye biyo yazdadu bihi waton kar fahara waton nasaruhu wanyi wanyi nansi wanyabo na nata tamlana to fa wa double waton haske nuku nyara daima agbara na kar increase wanyabo eh na wono fahara dada ka aka nyalansi be ka nyalansi kar fahara to kanan karate anye wa yukawa bihi ra'ayu anye biyo na nata tamlana mi ola hakpan sadlan ma waton nyabo imma zahan bi onyabo Allah wono to jiyan wo kan yaban shakan yin kuto nya dana na ta tamlan pina nya na ko no to ti therefore na wono to ti sokin ko nyar annab muhammad yak zakan yin kuto nya din nya nan banci Allah akbar din nya nan banci ne an ya repeat mana underline shapul ma that's where the man is talking about nan musulun sun wapo ne tabiyar na kadama na na ta tamlan tittar na pina ma na ma la nata samati nata funa shabjan na nata tamlan fahaba haske ka fahaba nielense ka fahaba baduwo she nyabo karanan dabam ka cince shaba lawa akbar afo ko son lala kana ya nawula wa innama to ama tun sa su shari nan kira an yarja ila an yabo ila kalbihi wa yatajamana wa tom dadam laba tabala wasu hunnam dam bi wasu ne kan mun yarle ka bon ne rajab abdiri yakul la ya'rifu aslahu anya biyo karna nya wa to wan yar ya to ashal ma tuba mila adinin wani Allahu akbar na ban sha'ban sa asran ba ka yar ban sha'u adinin wani ban ban ne Allahu akbar tabara adinin wani aya ni istighfar ko amga istighfar ko ga bi adini wan ka bana ba to amina Allahu akbar salatu pehno de bi adini wan ka bana ba to amina Allahu akbar inda nan yi salatu pehno ka so yi rigar an bar gargar ka yi lo hin sare mina karan da Qur'an tam ka amma bu han ban fi ne a karan da lamsha fi fi ne Allahu akbar dali Qur'an a karan lamsha fi fi ne kuppo ma inna allaha wa malaikatahu yusalluna ala an-nabi kazanma how many letters ma 50 Allahu akbar kuma inna allaha wa malaikatahu yusalluna ala an-nabi ya ayyuhal ladhina amanu sallu alayhi kazan anya 50 kap dan wallahi sahshaina wani involve ta kai ne ya ayyuhal ladhina amanu sallu alayhi o wura mukaddama salatu din yamfa man nana tamlan hadara funa karu kadama ashir nan le dan yi sala fihinu zuwa shi ka daganta mama ne kraw ka ni amma kuran biya du ko allafi mm to me shi wuta jani maka fa shi yana te makanka ne zuwa budon id budon idon ka zuwa ga tabbatawa da imanin a cikin addini Allahu akbar bagona mun sunda munni ga ni nan kan sa imani musulun sufu ne kawai
imidin yi chaka gol palle yina ka ngar gi tam da zosa okay yi tian yan lo gol ya to an ka ti yan mister excellency thank you beautiful man alhamdulillah to ban za su ya to sha nyala ban sha'o dan ka asal addinin wa puni istighfar malasali salati malasali la ilaha illallah malasali annabin yabo okalin sun ya ngara malasali annabci za'ala bani okalin sun ya ngada mare Allahu akbar. Now what is the matter? What is the matter? What is the problem? Afama annaban sa asiban sha'anya dan ka asar addinin wani. Shawtu janiya nonya annab da mare. Nonya annab ka annab diyo fira da mare. Okay, granted. Unkan tambwa technical question mafi. Kana yira kin watan ban sa asiban sha'an ba. ولا نزعم انه حجه الشرعي انيبيو تمي بيان زانل انزان كو حجه انيبيو انزان يلي يتوا ازعم انزان يلي يتوا كك حجه شرعي ان وفوني نا على واتم لليت الشلدا دم دنشينا وسوني دنيا ارهامي يو بي وان يشل وان يمبان سفونو تيان دي تابل كدما واتم فشيتان مبلا يل ممبلا مبلا شيد لورز هاندي شريعه nda shauti janiya nonya la annabi shari asatina nya annabi ro sa'i nonya la annab ko mino difila shari asatina dadam no tonya annab ka mino difila be ro sa'i nonya la annab ko to istighfari ti yamba na yel manga na nyale mbiam ba question ma litafi won kan yan zambo to karna yela no wato wula dan ba ma wa inma huwa nurun a cika na hasce biani hasce mbalama يهتس الله به من يشاء كان نتم لنغان ده وان ورسو ان زان نون وني كون يلنسي كان نن دبام كاتشي سو كمان يلنسي نو دوشي وان زان زان شل نير شل كان نن دبام كاتشي سو كمان زان نن نا وان تير ودبا لا حسشي الله اكبر ايو اجيبي نن مسلم نما تمنا ان نم نيانغا تم فغر تاب شام نيلا na won papi na shaban ta ba hasce ka ban yattan kuto nya shale ka zahan din yattan kuto zahan nya shale Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar so shau tijani ya no nya annabi it's not a battleground come on nyam fighter maka da alfabas sai ya rabi ana sabano nya annabi Allahu akbar ona ban yonyen nya zwamya zwam lam na ta ban shehu nya shehu tijani ban shehu nya annab mahammanwo wannan ko biya yuma nyala shawu ibrahim zwamna kace sama biyar so damu a faso won ban yara annabi timi so mi ne awa annabi da jino kala kai timi wannan ba to asai so ma wada 100 social wama a rita fi wannan ya kama ya sorry wada 100 social wama jeje ko she ma biye won borgan ma wannan ba mi therefore lalannin wo ne biye harshe ma so anya wama wanya annabi walakin min wara ihjabin wato wanyala annabi zumsum yanga anyar mai wanyo ma wula ko nyo anyar ma karbe wasan da zobi da sanar hal we annaba na bani wazashi subhanallah ni bang da gbanne da gbanne yala itmi sun na ban min zashi man yana miri din yar annabi sham da no asasara wura wato azashi addinin wan sun so la annabi ya annabi muhammad bin sanar halihi no wannan sam wannan san wai annaba na ba mi wazashi da gbanin ya won wannan ban yara annaba har sun won ba mi wazashi a ti Allahu akbar Allahu akbar dan so jin solo da dala fa so wannan ban mi wazashi a dinin wani jin solo imagine ka can take bosu o yesu ale mtana ya ne no no bang tong sha tin igin chan ma so abata nan gogo san kashi afa she ya yimi ya yimi yimi ya yimi ya yimi ya so to ma ne bio eh yimi ya ku zuwa mi yayye na ma ne bana ba mi lok sha gba banja therefore the biraba actions full away annaba na ba mi wa sa shi
da gwannin yara wa yara ma annaba min zashi domin niri bi addini wannan tumfiyar kati yanya annan wanto nyo na halshal na dinyala wato musula hal niru ko banka gama wala niru mu mulkiya so lalan mun bo mun na ban yo wannan biyalam amma wabbi haka sharwan bi addini ma funu ma diya to ako zan yalam Allahu akbar wannan ba mi zashi don so adwalla afaso won mal alaka na banya annabi ka ba mino difira abdo won nya won da ko funo shin ya annabi tabara biyo to masha Allah to kana an yara na wula afo na ya wa yuhazu min hadha a kana an yara twenwo to mbo afo ma na yara mu twenwo نا نتتملنا وإنما هو نور يحتس به من يشاء من إباده أن يبيو حسكين بلاك ناون جهنم مكسرة كونو توتي ودبل ياكو تونيا واتم شبنكو تونيا شري فإن وافك دينو واتم كرلون زهم الشرع واتم شريء مو وما كان الشرع نأتيك شريء أمبلا الله أكبر كتيام بوهي شو تجاني نيا أنب ما شريء أن يلبيك شريء on yel no nya annab ko to istighfar ma sharia nyal be ka sharia because afama yela mane in wa fa ka sharia dinun zan sharia ka tafayen boy istighfar din ya sharia be salati din ya sharia la ilaha illallah din ya sharia la an shan din ya sharia la an fujan din ya sharia la an chan hashita gal ka bar din ya sharia la an duzwal arafa din ya sharia a la an shan in ba shawar su mar din ya sharia mbo la wa akbar babu fa in wa fa ka te ka shoti janin yalla hajaru askara nan banka na zaman walaba kazo wala tafi nan mara wai dinin karalun zam ashar'a shari'a dan sanin fanya dan babangin cha a total ikano ma mai babangin cha a to shi wuti ja is it that annab nyabu in ka shari'a funi be be ayinya annab odiya fira dan ka shari'a funi be be shawuti ja ni fayya no diyo fira shalmo dan ka shari'a funi be jin solo kam kale Allahu akbar man yare ne mina kun share Allah inda yare ne yi katan share dan mina kun share to ti chama in sa ma fa yan fa amma ba ko karna yara kin goma na kadama wa yuhazu min hadha ma taqaddama at tanbihi alai ne dan bugo ma fu ne a ci ka kata duk kura karam jalle wa ton fahimi mbara motor information bani mbala yo Allah nuwula annan naima kadama watom nirin bungo ko doya watom ngihira laura anabi sallallahu alaihi wasallam wai jirinun ko zahan zahan lanya annab mahamman ya ya amuruhu bi shay'in ka annab mahamman furunu nan ban sha'au hal yajibu alaihi imtisalahu wala budda wai tabu halabu hago afama bu halabu hago ne wala ai zahan zahan nya annab mahamman ko fuhana nan mai sha ne dambo ne dinin tala hana nan ne Allahu akbar Allahu akbar in kun she dole aso aw la budda an ya aridahu be a da jama'a za a samu dole annab lan ka duniya Allahu akbar Allahu akbar da an sanya la fa in wa fa ka shar'u shar'a fa huwa shar'u wa in khalafa fa ghayr shar'u la wa akbar dalaka usaymin baralan yabebo na injini ya no zahan zahan nya annabka annabi lo ban sha'ani zan zaham ma sha Allah afu wa ya na watom ai zahan zahan nya annab mahamman ko yara ya to shar ne din yan wuhun ne ya to amma annaban shari'a lan yin zan le in san mahande to shewuti jani ya no mina nabzi fila ba fila ma nyala din istighfar da bi shar'i ne salati da bi shar'i ne la ilaha illallah da bi shar'i ne la anshan nan ibada da bi shar'i ne amma ire kun la anshan nan wato wazifa yin la anshan nushai la anshan nushai kan wub nem kiyamda abuwa
yin la'an shin shay ka wumsa fuddabla garmo garmo marita kana ta shin askari da it becomes problematic. This is hypocrisy. Allahu Akbar. She hypocrisy. Muna fici ta da alaman ba. Allahu Akbar. Dinya duniyar yara ne. Ban la'an shi ne. Amma dinya nawo yara ne muku la'an shi ne. Alhamdulillah. Dinya wula kati yannan larsa ala nama. Ban la'an shi bale. Amma wula kati yannan fihni ta sura muku la'an shi kana mun fihni ba sura ta. Karmo. Kai na can ba fasara nan ya hankali. Bobo. Allahu Akbar. To Fathul Majid. Amun kirin sai yibin ta sha karan wa mafu sha don so so wace kira yi fasal bare amma tiyan kama as lecturers not as students garbo antal babu hayi to Fathul Majid la abin yuma nyang ba ham tabde ta karban dan fara kuwa ba ga da dabaru fure wa an Abdullahi bunu kai marfu'an وإن من تعلق بشيء من تعلق شيئا وكل إليه رواه أحمد والترمذي دفونك بانو يرا من تعلق شيئا وكل إليه نا التعلق يكون بالقلب نانيا واتم انجيب ان شاء تابل ان زغا مانتلي دبياني كانيا نسوي كايا زانتلي ويكون بالفعل دلانتو نيرا اتومتوم سافوني اتوما اتوم مكرون ادل لب ان شاء wa yakunu bihima dimin lantonya asuhi na tuma mazaha kazan dalan basha wukina ilai ai kala hullahu ila zalika shay allazi ta'alluquhu na lati tamnana wanchati bansha anzan aman dalamma Allahu Akbar wanchati bansha anzan aman to alhamdulillah faman ta'allaka billah chukan ba nil kan za han mun ji mutabla na nata tamlana haka munan jo so ne ko tum da muna nata tamlan so wa anzala hawaijahu bihi kamal wayal musra zaha amal balana nata tamlana wa taja ilai wa tankadan dilana nata tamlana wa fawada amrihi ilai ka qala wayal zaha so lana nata tamlana kafahu na nata tamlan so wa mal wayal matu wa qoraba ilaihi kull ba'idin watum na nata tamlan namro umro umro watum katan yibwa dan be kaula mun na nata tamlan namro wa yusarru lahu kull asirin watum bihukam dan nan tum kirkire dimi kaula na nata tamlan na balgal inta nil kam mun dalan na nata tamlan Allahu Akbar wa man ta'allaka bi ghairihi nil kam min mun ji tabli bin shakar fana wuni aw sakana ila ra'yihi be a acha makar kembe watum atihare be anyalin sufuni wa aklihi be a hankal funi wa dawaihi be atilahfuni atilahfuni abaji tabla kadama na nata tamlan ka dumba adima tabla natil hama yanto wa tamaimihi be asabihi abaji tabla na nawuni adima tabla na sabil ma wa nahu zalika an ratatabti anye biyo wakalahu llahu ila zalik na nata tamlana nuwan chati da rabin ma wa khasarahu wa tankafil ma wa hasa ma'ruf bin nusus wa tajarib anye biyo wai dambawa ma wai sababu ne da biyare tankaran da shanwo na fahama funa da dadama nan nan kallam katse sai karshen nan kama addalan bai shakar fa na nata tamlana dan naula masha Allah next karmambo wa kala imam ahmad da rawatum imam ahmad mundila la riwayan wana in sabin umusnar funo munan ya dufunu ko yara na nata tamlana wa jifirati annab dauda ya daudu ya hanyar watum dauda amma wa izzati wa azmati mpuman na nata tamlan jilmanan tabagamsam la ya atasim bi abdin min ibadi duna khalki wa in dable o ku zamman na nata tamlana watum mvugulinsi inti wa manga karfala wayira watum manna wanda ba yara ne anya biyo kana ya bambo na a'arifu zalika min niyyatihi wai wani ya kuna kan banga wadan manko dalan bi sabilma Allahu Akbar wada
unni ya puni kan mbangda wala danje saba ma ko believe be man na won ko believe so ka an gbabban sha ma wura na dan ka believe dan bi asuni dan wura an believe ban sha Allahu Akbar so ka ta gando ma zan til ha ma son ka ba ko ma wura no believe la waya nan ma o believe ma yin yana na na ta tamlana ko min won yan tabbar ma la ran yar ma tauhid ko nan ma Allahu Akbar so kap chait fanum kan mu au garbo da libin qur'an Allah ya baka Allah ya baka mutane na kariya ne an ce wai an san tauhidi ko ba haka ba wai an koya tauhidi wai daga jami'a suka koya to ga litafin nan ma don kansa fa indan yin ya dan shariya da adam nan guna lokshar binin da shirku na ala to kun gan ko Allah kuna a arifu zalik nana tamlan yan banglan goma bin niyyatihi ya onni ya damde osu ne bi mana ka an gub sabbil shalma an wur ni shirku ka nan an to bu qur'an shi ka nan shirku da ba believe na wannan yan na believe na qur'an yan nan ka tam na qur'an ma funa abu lahabi tarihi bi da funa ka abu lahabi tarihi fa ma dirba firawna tarihi bi da funa fa na dirba garuna tarihi bi da funa fa na dirba na nan tam nan nar ni dirba funa waya dol qur'an wa na ran bun yan ya foshe saboda na natamlan niyan na calbin yar shama ka na biyar fune na won su ai kar la mal da tara ka lara kai zuwa qur'an baba ma an yar yala na wonin ma don su an yan yin won mar shire na amina tauhidi kai na ni babu dan da saba na la ni ma shirkun bala su ai ka je karatu ka koma ka dawo mu nuna maka amma man litafin mun ya shambala mun cin nan sai ban min karan da so sabbal babu da babu na nan shirku ta mara fan mara relax mi a duk far ya gargar babu ka sai far gargar in dir dan tula ka ne sunum ka yi madrasa garbo dubi yalla dubi ya saba ma na na ta tamla ni su bi puni ko banda wada yi bata nan wani yan nan bi mu Allahu Akbar. Afa yala ma di fazu ma ban min ta ma fa nan malla darga fiyar yi suhunna ta bangdu. To inya annabi hadisa hakika biyo. Wannan langyar hula. Wai sombiyan ke aljanna wato ban sharan ya aljanna bi amalihi no tuma Allahu Akbar ai ce na tuma shirkun ba na wanke har aljanna ka tuma Allahu Akbar so an fure junction why believe na dan yan ce aljanna shirkun zanan bara yo wai na man ta'allaka bi shay'in subhanallah Allah Allahu Akbar jinglan yala shayi zakan yala shayi hashi ban yala shayi zori ayi hina wanda funda kutoke halijanna to manya don zo ka anya so ko gubda an bi saba in wonne chafrin yo dan da wasu ne ka tabu wannan taban it is possible kan yin wunje nan da wa'azi ma ka ni yan yala ya in bor mun nan ya yule zor shirku ka nan shi ma It's possible ka ni yan yala ya ta kan damba shirku ka nan shi ma saboda bin shakkam din fanawun zo shirkun ya le Allahu Akbar na can ba ba ya na ma mun wannan jir ma da fani shi talan jir zaman ma jir ba mar too much wani ya ni ne gob sabla shirkun ba afa ma ya na arafu zalika bi niyyati wai wani yamin ya shir kamal ban na wala sabli shal wan gob ma shirkun ya le ka shirku Allahu Akbar. To kare yala kyan mo. Amma wa izzati wa azmati. Mpoman nana tamlan jilmanan tabagam sam. La ya'tasimu 'abdu min ibadi bi mahlukin duni. Wai na wonzo WBM bogulensi. Wa tom nan bin namdire. Kace man nana ta tamlana. Kana kana tene arafu bi zalika min niyyatihi. La yam bangme. Kadama kaman nawun karalan ma dalam Allahu Akbar Allahu Akbar bi niyyatihi nuwaniya
الله أكبر. يا أني أبي. سوني. Oh thank you. الله أكبر. سو يا كشرك أبي. سوني. دكادان بي. سالم. دمي كسابلي. ببنة. بابا سو يكار مام ببان كارن شي دمبا بيكوزي مام مالي تاش مام دبي يدا بنفيم ميرين قال انت لا انتدكشن ما با دير ا مو ميسيه فرج تو الحمد لله معنى القرآن دفيا الفم أما هلا كارندلي تكاد يلي يتوهم كسو فم لم لا كتيا شو اللي تافينا أكارندلي كاني يجي القرآن ما يم ملابو كاتانو شركو لا واقبا أكارند ياشيني كدي تبرن ياشين ما يم ملابو كاتانو شركو avoir ya latifu gabrivene ya latifu ma afar ko jola de doshi wannan da ma jala nana ta ta Allah Allah akbar eh to cian karalla sabihya to wala ka musulnin to pompo to banga hala go sabla aniya ma funa kayan nan shirku be ka ba nan halala anti na son aniya ma funa ka be ka ba dinira mun so dagban da ma ba yi ya waso biyarki ibnan musulunci kamiyana ta di musulunci ami bi bara fi la ma biyo eh ibnya karman ba bintah ma anya kabiyi waso shan anya ka dagban da margai mpia boisson sans boire ba kan yabsable eh so karma ba bien ta hal ta aye bien ta afo ashifa bi ta'rif hukukil mustafa ya kan dala annabi ya to ati an kan la annabi ya to man kan ba anya bi ومن هو أشيك أن بواتن صحابان ما بند أبي أنب محمد شام كتب غرو كبر وده البركة شام كنا يلانو لا واتن شربن أي شرب مالك بن سنان نلا لا واتن نيرمو لا نيرمو ولا نلا واتن من دم ما هو واتن النبج يوم أهود واتن أهود دبسلي سهل النبي ينكبي واتن كجم زرا واتن من تعلمي ملنورا ملبيرا wa masuhu wa tonkaton nyimsirana biala biala wo jene jema naagi annab jem kanon taa nangdawla mane jerna biala biala nangdawla mu'alla kaman tofila wo jene ranaagi afa yibara wa taswiquhu ka annab mahman ataswiq bonni nyala ya eh ko satle kaman debbe o shari apu lawa apu ni o sahabi onwura onwojem wa kauluhu lahu wala kate innan fa hujjaka da annabda sa'to kai da rabi shariyafu wa yallan onwur won ta arun annab mahamman jimlinwo lan yusibahu an-nar nyire bu'un kula shaha haka duniya ta yi har kiyama bu'un kula shaha kuma lawa annab bata condition na ala ajin lan falo bi yalla waya anya shishal am mu'ango amin bu onchef sa taba Allah Akbar afati am buhame annab mal al baraka annab mal al baraka rezo tinya annab shimula katena ma sha Allah Allah Akbar ashifa bi ta'rifu hukuki al mustafa de takarba dan fara fi yab yanka fune watam katakaran dama dara katiyal wa misruhu wai a ce ka na kosam cilam biyane shurba abdullah bin zubair damma hijamatihi wai a ce ka ba annab mahamman kafu kasan jimo zanti wato abdullah bin zubair no yin ta kwa bai kan fon bi ce wato ko can ta tabar daraga ne kafa ne wa akbar annab mahamman zahamma kan kufu da adam nan gbanan mai kaina zan yin tabba ba ka kwalin yukar imagine the level
of confidence ban ma nti annab muhammad sarangu nyumarngo achi ya nabi sakura ayatu wa kunyure afamarngo katban yanyu kasabar nyurma kelti people had access to lala annabo wato ngojin dalil wannan kwam afam wannan sakura nyun nan nasiru ai kati yanzan wannan manaji ne ta kwanci fa ya kabin shi ta haka lawa akbar to kai na yato ni ke damu ka ni ke damu ka yazo to kana ja ne wannan annabi Muhammad ne yelo sha fa kala rasul sallallahu alaihi wasallam da fala annabi nar mu wa yana wailun laka minan nas wa wailun lahum minka mire mire dadama dadama ba mira mi anyu marshal ngoma niri tanda na na tamlan suje ni ni shego zo ba ba su yi ti se ba hanyar zo wa to la ni ma gbara na halaka annab mahamma sallallahu afa yin ya wan marnyu in ya jala na bu annan bor chure sabin to zo mar wo katu nya ka kar sabi yim dini la wa akbar la wa akbar eh mi yen ni ko kan te force am ki kan to kan ya na wala wala yunkir alai wa ma fa ma ni yasha wa na annab da bu galin mu bu suka go marma wa na ayulo min yiri mir dadama anya an yi ban sha mu mir dadama he dadama mir kan am fa kan ta na yara ke lalallan yar balance riwaya naka dawa paso wato mbi fu umbala sharibat bawlahu atiku ra paga annab muhammad dulumiyu de fu umbala wa miya wa paga annab dulumiyu fakala laha wa miya annab ne yelo sham annab galammo o yelo miya lan tashtaki waja abatniki abada nyene amin funa duro kyapsia afa annab dulum ka taban ya ka chanta da fly jin fano ma kyalte so vlaje mai ko na mukati nyati na ta kap kapu na mati do manyi yim de ni yindi ya shirkan ya tidalla na ta tamlana lokshar kan for ya kan da ami so nyalla imadi fa alqur'ana ayanum kabra yur ma badda dan fi inam yalni da da ban yu kai na envelope yau kanir ta awajim in yu ka chafsa jahannama bum yema man ku ko ya kan malgar tiryango lawa akbar kanyere fogo wan mare karatuna dada manungo kiyaye kanyere nyu wadulum ko min funu doro chapsata ba lawa akbar afakal qur'an ayam ba kar qur'an ayam ba yimi yana qur'an man mata da annab mata na unto annab man man ko sahaba nan nan shan wanda rufa da yana ma lawa akbar so ben shadam preached northern region ma kan musulun sama ambala I can confidently tell you that is not Islam. If you go through the books of Islam, that is not what Islam says. Every aspect of what we preach is not Islam. To mben nan agbala lala ni rongo dala habiya ne wato mun annab muhammad sallallahu wato o harafu ne o hukiya wai a cika cakan karanto wa tarihitin ya in bon ni nya banda tabga annan sha wa ruwiya an safiya wato mu dai labari wato safiya sani da ra safiya wani yel na kadama wato ne safiya ta binta najda ta kalat kana li abi mahzur mahzura wato ne wato goyya obu abi mahzura be o yelo sorry kana li abi mahzura na abi mahzura da mal waton wasani kusatan yama kusatan yala waton zabbalma fi muqaddami ra'sihi waton ban sha'adinya waton oja azuka wan zabshadin bitama wara mal waton zabbalma waton kar debe waton bammo waja azu be waton wasabri tuni be waja azu kana yana izaka ada wa arsalaha asabata ladita nan kokurum zabarmanin laula
niri yan shehir latina na ala walwale mi oyi walwale ya nama wula yan shehir latina bozu ko yan gomso waza war harkar ta shehir tana bole ta ne fakila lahu kama bo Allah ta hali kwa dan bon akupelle fakal ona yarba lam akun billazi ahli kwa wanyama na musu kuto pelle bozo wakar masaha rasul sallallahu alaihi wasallam bi yadihi wa annab muhammad nura shihla na man bozo kusa pelle Allahu akbar annab nuda shihla na zabjal mama bozo kan cela haldi yan zo ma halatul yabzul in kusa pelle da ma annab nura shihla Allahu akbar Captain. Anam no ne shila ya zabar ma dal yab sabilto. Dilabe sabla. Thank you. Dil yab sabla. Kana ya no wala. Dal habiyan ya hanyi tala na. Ni labare. وكان في كلنسوه الخالد بن وليد ترافون يا الخالد بن وليد واتو وبنت وفوني وزفلكم فوني ايان يمي واتو كومال واتو شعرات من شعره واتو انب محمد زبجل ما كاربير فوني فل زفلكم بي بنت وما انب محمد زبر نم لولا ين تشم شبد فوني فسكتت كلنسوته في بعد هروبه watan kalala banta wo bezipulugo ota chang top shelf ne kalala zipuluguma karulu fashadda alaiha shaddata ankara alaiya sahabban nabi sallallahu alaihi wasallam li kasrati man kutila fiha watan ka hadubun walid komi ta chafurnuma ne top shelf ne watan bantuma kam sunan kirfu ne pam ka annabi mamman sahabanum tiyan no tichiri yai ka bozo ka koyin chaka watan wula kacin ku yin kirla la har dubun wani fakal ko yale lam af'alha bi sababil kalans fakal ko nayan lam af'alha da falawatum ni chakat zar zamshar wa bi sababil kalansuwa da falawatum la labanta kuma bi na rasul kuma zo bal to amma bashi azonin din chakat na intu na ratu amma lima tadammantahu min sha'rihi no karnya annab muhammad zamshar din bi rufun ma zo kan tuhurma Muzo haldi yan yana so kamar yan kima kan retrieve zabar ma so kamar kika na retrieve annabe zabare ne da biyala waban tawo ne biye wa zabar ne karulu karje ne annab sahaban ma bakira da zabal ma fu ne karnyala shi o retrieve la zab shal wa tom dum jamma hadubun wali o hu janyala dare la alla aslama wajen wai kafan na da cewa abin barki barakata ha da dahalar barka Allahu akbar zodin jin musulmin da kim kan retrieve zabar ma kan dahalar barka na bi musulmin da funan nan sai Allahu akbar Allahu akbar zabar ma da ya bambo ta hadubun wali Allahu akbar lala ka hadubun wali lala ko yayi وهوكي ايضا تبارايون يال دان له شوفو فور 3 مينيتس كلام كارم ما نكارم ما مليا انفان جنتي يلا سر شونن باغاس يا زمان فول با جنتي يلا سبل يا تواشي to whatsapp sabih ma kabu haka bobo abara biyo amma haltar da bo yan kabar na sikir na je ban ma a don ra yin kake ku sabar ma fata da bo ba kana ka kabar wa haya ba miyar tuma ma eh le quran aya bi an dan kab mal kabar ta da bo so ji sab shi rutum Allahu akbar abara ban sarta da kalma pa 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 pie pa de azang blade ban sarta da kalma nyen sarta pa na ayada da kalma
nosoro kotom da maladan sarta sha kare liabde yan sablu quran aya kagba to ba ba yo eh la ka ban nan da eh ya mi mal shi tamfuna shakar le mbahar zo agba yo eh ka zan to karto ito ya shen za yan kaje 5 million abin ba ni wa ira na ban maka kapak pala ochi sen stamp kaje 5 million wala awaifa aya wo is possible ka to next year wa in yakadu allazina kafaru li yaslakuna ka bi absarihi lamma sami'u dhikra wa yaquluna innahu la majnun lala aya wo tafsir na katriyan cheka tasati sabhiyatu an hinzi na sabhiyatu dan zo tentra intro ka ka yase ka so hado next week katika to tona ma ay ko lala aya wo afanam yelni kyon wama ni inna fi hazin ayatan khasiya li daf'il ayni ta'alikan anye biyo wa guslan wa shurban wai akika lala ayishal dan mun afanu mi yenirin malla amfani shari in san can watom sotal tubo ka tu sotal ka soya kunya nasara azo ta'alikan dane nya watom karambu ne jitable ta'alikan ce abaraka ya nin sabiye alaka ta'alikan imma asabul miye wa guslan be asabul musu wa shurban be asabul munni Allahu akbar afai ta fina mboji solo tiyan nan rabbi hukuma soci inti taba ta bonne tap top mas topic musulun nama for so many years na bibi tamne na sonan ban wobar ba na sonan ni ban lokar ban yamma kan musulun bi zo you are suffering all because of wazo biare kan wea kan musulun nan maza hayyana ayan nira mala amfani mal bukata zanti musulun nama li dafi ila aini nira ta'aswa tali ta'alikan ka sabiye guslan ka sabu su wa shurban ka sabu afa boso ko ya nari ya ta'ala swa tali bihugu bangdi beke Allah anya ko yana watom ta mallan yele shan ka tibu wanda ne baytul adawat wal makaid wa yadam lan yele ne cuta yele dewa lan ne ju ta ne ne yele yele dan fahare na na baraka na to kalmi a din chaka bang da mama shong dia mai ki in yala ya bang ne ya to ashe ta bang din ke ko yan bo so ko yana ta Allah cuta ka ta adam le shi dibe yina yele piyana yimo atom tanan nang lakata dimi yina yele piyana yima tira kana watom bakoy don kana watom tan 20 ne ka so kan za sabiye ka sabale su ka sabale nyu Allahu akbar afa de yan sabale nyu ma chakar nan karakara ka piyam masha Allah abi ama ka anyer ka kwa marabiri ne masha Allah na bara biyo abin nan da man san ba don a cewa ta zan lati ban ku an ta yoyin ma bora kafa to alhamdulillah alhamdulillah ina fina alquran ayat ayan na wa in zar kalmiya yakadu allazina kafaru layuzlikunaka bi absarihim lamma sami'u az-zikra wa yaquluna innahu la majnun tiyanai torencha afama yanne inna li hazihi la ayatan khasiyatan li daf'il ayni dawa akbar damin li anna al-bayta 12 baytul maqaidi wa baytul ayni wa baytul hasadi wa baytul makri wa baytul adawa Den chaka surata Yusuf dan surah 12 mbala na waha na damna na kul so mbala na bawana mpune Allahu akbar Allahu akbar Shiu
kunya bezo ayin yadamle zware inte jenenya yi adadi mana ka tahara therefore anya tankala kar yina 12 ma da adadi ka abajada anya abajada so yema nan uba don is possible ko ban mi abajada lawa akbar lawa bobo wangu ba la shaka la mahalla la shaka bobo wangu anya la abajada wangu ba na so next week in a cartoon, yeah, I don't know. I don't know. I don't know. I don't know. I don't know.